ai kowa ma ɗauka ake, ko mutum ya so ko bai so wace an ɗauke shi wa ika shi, haka ake aiki. ɗan shegiya a nan ka fi kauri mutsiyaci. Ga jaruma ga jarumi mun faɗo cikin maganda ɗan. Zagi irin wannan haɗin ma festa bi habibu murata an taka tsula ka wahid, wallahi abin nan yayi muni. Irin wannan zagi ya ka mai gida, shi kanshi zagin ba za a rufa mai a sa mai sutura ba. Yau bello mu je. Wait